Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Mata maza kashi na 6. Zama yana mai kallon bangon da ke fuskantar shi, inda yake ta tunani ko me yake tunani oho. Can kuma sanin ga ɗaukiwarsa ya fara rubuta kalmomi kamar haka: LBMAY. Farawa sunan idanu yayi, yana mai tsananin abin da sunan yake nufi. Daga can kuma sai na ga ya ɗauki biro da takarda ya rubuta kalmar leta L ya saka lion. Ta gaba ita ce B sai ya rubuta boss, sannan sai mai ɗauke da M ya rubuta man. Daga nan kuma sai ya tsaya yana mai kallon AY ɗin don bai san me take nufi ba. Kai tsaye da shi ya zaro ya shiga TikTok ya fara sacin lion, sai dai bai samu ba. Ya yi sacin ɗin bossman, nan ma bai fito ba. Haushi ne ya kama shi, na haka yanke shawarar shiga Facebook. Na ma irin abin da ya a TikTok yayi, amma shiru kake ji babu labari. Kansa ya daura a tsakiyar gwiwoyin shi yana tunani. Can kuma kamar an mutsane shi, ta ce kai, to ayin haka ne bari in shiga YouTube ko Allah zai sa in dace a can. Cikin sauri ya shiga sashin ɗin likitocin Dick, ma'ana likitocin da suke aikin mata maza na duniya baki ɗaya. Sai gashi an fara watsa mushi mutane da dama. Shigarsa yake yi yana duba bidiyoyinsu, har Allah ya sa ya kai wani bidiyo wanda babu abin da mutum yake gani face duhu. Kashe wayar yayi, ya rufe data, ya kwanta cike da tunani. Daga can kuma sai ce kai, to yin har wannan bidiyon shine mutumin ma da bai ma yadda asan sunan shi ba, to ta yaya dama zai bari a fuskar shi? Tabbas ko kai shakka babu shine. Da wani tunani ya miƙe zaune, sai faman haɗa gumi yake saboda yadda tunani yake ta faman gunzungurin shi a cikin zuciyar shi. Kunna data yayi, sannan ya koma cikin bidiyon. Yana shiga bidiyon ya fara kallo, sai ji ya fara magana kamar haka: Assalamu alaikum, ina wa 'yan uwa maza da mata barka da zuwa wannan taro mai albarka, wanda a duk shekara na saba halartar shi a ƙasa mai tsarki wato Saudiya. To da farko dai sunana Aryan Nur Mutallab, wanda aka fi sani da Bossman, wasu kuma da yawa suna kirana da Lion ko AY. A Arabi yana jin sunan shi na asali ya tabbatar da kawai shi ɗin ne. Na haka ya katse bidiyon, ya raba data tare a ajiyar gefe guda, ya durƙusa ya sujjada ga Allah, yana mai yi mishi godiya bisa nuna mishi wannan rana da yi. Miƙewa dai ya ɗauki wayar ya lalubo lambar da Hajiya Fatima da tura mashi. Ya shiga rubuta sako kamar haka cikin sauri da rawar jiki: Assalamu alaikum, ina maka barka da wannan lokaci, sannan ina maka fatan alkhairi. Ni ne dai Arab, wanda a kullum yake cikin neman ka, kuma ba zan taɓa gajiya da neman ka ba har sai ka fuskance ni. Dr. Aryan, suna mai daɗi. Ina fatan kamar yadda wannan suna naka yake mai daɗi, to Allah ya sa haɗuwata da kai ta zama mai daɗi kuma alkhairi. Da fatan za ka taimake ni kuma za ka taimaki ƙanwata domin ka yi mata wannan aiki da muke nema ka yi mata. Daga haka Arab ya tura saƙon. Cikin minti 2 ya ji kiran waya yana shigowa cikin wayar tashi. Duba da zai yi ko sai ga dakta ne yake kira. Bakinsa ne ya haurawa, yayin da jikin shi yake rawar sanyi kamar wanda mura ta kama. Alhamdulillahi, Allah na gode maka, ashe dama zan ga wannan rana. Arab ya faɗa, yana mai godiya ga Allah. Kafin da Yusani ya amsa wayar, yana mai faɗin: Hello, Dr. Aryan, kana ji na kuwa? Daga can ɓangaren wani saurayi kyakkyawa ɗauke da tafol a hannunsa. Kallo ɗaya za ka mashi gane cewa asalin Balarabe ne usul. Bakinsa ne ya fara motsi, yana mai faɗin: Baya Aryan ba ne, wannan Ayyan ne. To kenan ina dakta ɗin? Arab ya tambaya. Yanzu ina ƙoƙarin haɗa ka da shi ne. Abin da ya sa na kira ka, ya ce baya son ku ga kamar an muku wulaƙanci, so yana waya ne. Amma idan ya gama ni da minti 5 zai kira ka da asalin lambar shi. Murmushi Arab yana faɗin: Oke, babu damuwa.
zan iya zaman jiran fiye da haka ba. Ok, a ya faɗa yana mai kashe ɗewar da ƙit. Na fara yarda da abin da Hajiya Fatima ta faɗa min akan dakta. Yanzu shi zai yi wani uzuri sai sa an kira ni an bani haƙuri kawai saboda kada ya ga ya ɓata min lokaci. Ikon Allah, ikon gaske. Ya ƙara shi magana mai sa hannu a kumatun shi, sai fa man zabga murmushi yake yi. Jiye kamar muryar Afnan tana mai faɗin, yaya murmushin me kake haka? Dagowa da sauri dan ya tabbatar da ita din ce take magana. Ai ko ita din ce. Na haka ya ƙarasa kusa da ita yana mai faɗin, Afnan, kin tashi? Sannu, ya cikin naki? Me yake damun ki? Ko kina buƙatar wani abu ne? Lokaci ɗaya ya gigice sai faman jero mata tambayoyi yake yi. Wai shaya, da gani ina son ne magana da kai. Tum shi kenan kanwati. Ya ƙarshe magana ta daga ta zuwa cikinsa. Ina jinki Afnan. A cikin zuciya ta sauke tare saka idanta a cikin nashi na mafaɗin. Ya Arif, ka yafe min dan Allah. Na yafe miki ƙaunata. Amma me dalilin na neman yafiyar ta? Ya na kasa jurewa ne. Shine har ta kai na yi amfani da hannuna a kafana. Dan Allah kada ka ce za ka yi fushi da ni. Ƙanwata kenan. Ai ni ba zan taɓa yin fushi da ke ba. Ko ma na yi fushin da ke, to zan sako ne, kin ji ko? Yayin dai ba wannan ba, albishirinki. Goro, to fari ko ja? Fari ƙalƙal yayana. To na samu nasarar samun daktan nan a waya. Kuma ya min alƙawarin nan da minti 5 zai kira ni. Ya Allah na tsin daktan nan. Me yasa Afnan? Shi ne fa wanda zai taimake ki samu lafiya. Ya saboda yana wahalar min da kai. Na tsani mutum irinsa. Allah yana na tsane shi. Kuma ai na ga lafiya Ubangiji ne ke bayarwa ba mutum ba. Allah da ya halicce ni da wannan abu, shi ya san me yake nufi da ni. Kuma shi yake son gani na a haka tunda har ya halicce ni. Da ko da a ce zai min aikin, ni ba na so. Na fi son na yi zama na a haka tare da kai, farin ciki na. Ya soyayyar ma kaɗai da kake nuna min ta isha ya yi min baƙin ciki da kuma damuwar da ke tattare da ni. Ta ƙarashe maganar hawa yana bin kuncinta. A Afnan, kada ki yanke hukunci cikin fushi. Ma ba a cewa an tsana mutum, sai dai a ce an tsana halinsa. Mun mu ai ba mu san halinsa ba, ba sanin halinsa muke ba. Balle har mu yi mashi kallon mutum mai wulakanta ɗan adam. Afnan, in dai har kina so na, kuma kin yarda ni Afnan, na isa take, to ki bari kawai a miki wannan aikin. Dan sai idan ta yi, sannan ta bude su a hankali tana faɗin, ya, duk abin da kake so ni ma ina so. Babu damuwa in dai haka na so, to ni ma na amince a min wani aikin. In dai hakan shine ya fi alkhairi a rayuwarmu da kai baki ɗaya. Ƙanwata, dama ka iya magana mai daɗi da kuma tsaruwa? Masha Allah, Allah ya miki albarka. Amin yayana. Da ƙarshe magana tare da gomi shi tsama a cikinta. London, babban gida da ya kasance ɗaya daga cikin gidajen daktoci da ke zama a ƙasashe da dama. Tsiyama tsara kyawu da kuma adon daula ɓata baki ne. Kai tsaye wani saurayi na gani ya nufi wata ƙofa wadda take daga hannun dama a falon, wadda ta kasance ita ce ƙofa ta 12 a cikin gurin. Gidan ya shiga dauke da sallama a bakinsa, sai kuma ya shiru. Shannar ji wata tattausa kuma natsatsiyar murya daga ciki an ce, "Yes?" Cikin natsuwa ya tura ƙofar ya shiga ciki. Baki na buɗe tare da sakin yawu kut, tsabar haɗuwar ɗakin da kuma tsaruwarsa. Da farko idan ka shiga ɗakin, za ka tarar da 'yar madaidaiciyar loka a gefe ɗaya, wadda ta sha ado, ɗauke da kayan alatu na duniya a samanta. Sai kuma gaba, akwai wani gado ɗan ƙarami, wanda bai fi kwanciyar mutum ɗaya ba, amma sai dai kana hawansa sai ka san ka hau gado ba muna gado ba. Wannan katifa ta kan gadon, kana hawa za ka ji kamar akan auduga kake kwance, tsabar laushi da kuma daɗinta. A gefe guda kuma wata kwaba ce ita ma ƙarama mai ɗauke da murfi 2. Gabaki ɗaya jikin tallaɓe da golden color. Can gefe kuma kujera ce ita ma wacce na hango mutum zaune a kai. Duk da cewa ba na iya ganin mutumin ya juya baya,
amma zan iya fasalta muku yanayinsa. Dogo ne sosai, a hakan yana da kaurin jiki daga sama, ma'ana yana ɗauke da faffaɗan ƙirji, duk da gashin jikinsa ya lullube gadon bayansa wajen kafaɗarsa. Kusan haka ba a iya tantance fuskar wace irin fuska ce a cikin mutumin. Ƙarasa Ayyan ne yana mai faɗin, barka da safiya ya. Kai kawai ya ɗaga mashi ba tare da ya ce da shi komai ko ya yi magana ba. Magana Ayyan ya sake yana mai faɗin, yaya ya shirya ba, na haka ya kamata a taimaka masa. Sannan ya ce duk wata tantancewa da ake bukata ya yi. Kada ka manta, yanzu haka yana ce yana jiran kiranka. Kai ya sake ɗaga mashi ba tare da ya ce da shi komai ba, yayin da ya ci gaba da abin da yake yi. Jiya kanin nasa ya fice daga cikin ɗakin, sannan ya danna wata ƙofa, ya danna wani madanni da aka ƙofar ɗakin ta rufe ruf. Lokacin da ya fito daga cikin falon na ajiyar zuciya sauke na faɗin, oh yaya na kenan, wannan mutumin sai a hankali, na rasa irinsa wallahi. Daga haka ya fice daga cikin falon, ya shiga ɗaya daga cikin wata ƙofofin da ke cikin falon. Rangane na wayar da Arif take ne, ya sa Afnan rungume shi a cikin shi na mai faɗin, laya ana kiranka. Ciro ya daga cikin aljihu shi na mai dubawa, bakwar nan ba ne. Shi sauri ya ɗago wayar tare da karar a kunnen shi na mai faɗin, salamu alaikum. Daga can bangaren ya ji an faɗo, amin wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zambar Arif ya miƙe daga kwancen da yake a matuƙar tsorace, har sai da ya tsoratar da Afnan. Bai san sanda magana ta kubuce mishi ba, tana mai faɗin, wow, wannan murya haka, da Allah mace ce ko namiji? Yaya, lafiya, ban fahimce ka ba, ni ka tsoratar da ni. Shiru ya ɗanyi ba tare da ce da ta komai ba. Daga can kuma ya saurin katse wayar. Afnan, wata da daɗin murya na ji, wadda tun da nake ban taɓa jin irinta ba. Allah na tsorata, kai yaya, tsoro kuma. Daga kiran? Kafin ta ƙarasa bakin shi, aka sake kira. Hannu na rawa, ya kai wayar a kunne shi na mai faɗin, hello? Kai tsaye shi aka yi da cewa, kana magana da Dr. Aryan. Sare ido Arif yayi yana faɗin, na shiga uku Afnan, kina jin abin da nake ji kuwa? Ya ina ji wallahi, wata murya mai daɗi. Anya ko wannan mutum ne? Ko dan saboda kawai ya ga muna neman wancan likitan, shine aljani ya zo a siffar shi. Tsaki Aryan ya ja yana mai kashe wayar, tare da kiran Aryan. Duk da ban san abin da suka tattauna ba, amma dai na ga ya mika mashi wayar. Sake kiran Aryan yayi, sake kiran Arif yana mai faɗin, hello doctor. Aryan ne ya fara magana, bawan Allah, da Allah ku daina zuzuta da kuma nuna halittar yayana, baya son haka. To yanzu dan Allah ku yi haƙuri, wallahi murya ce ta gigita ni, shi yasa muka yi wannan surutan. Sorry, mun dan tsorata ne, amma za mu daina, okay? To yanzu zai ƙara kira. Idan ya kira Allah kawai ku mishi bayani kai tsaye, kada wanda ya ƙara santa murya shi, okay? Daga haka Ayyan ya katse wayar. Kai Afnan, kin ji abin da na ji kuwa? Wallahi na ji. Dan Allah idan ya kira, kada ka ɗaga, kaji. Wannan da gani ba jinsin mu na mutane ba ne, jinsin aljanu ne. Dariya saka kwashe gaba ɗaya. Arif har da rike ciki saboda tsaba dare da yake ci. Sai dai mai isarsa sannan ya ce, wake ƙarya fa Afnan. Sai ta iya yiwuwa, dan gaskiya ni ko afin ban taɓa ji ko ganin mai irin murya irin wannan ba. To amma mu ina ruwanmu, mu da kawai bayani za mu mishi ya zo ya mana aiki. To shi kenan ya yaya ana kiran ka fa. Au, shi ne wallahi, kin ga to bari na ɗan natsu, kin ji ko? To yaya dan natsu waye, sannan ya ɗaga waya tare da kara a kunnen shi na faɗin, hello, ina jin ka faɗi matsalarka. Ya faɗa a takaice. Dan Ara ya fara koro mishi labarin halin da kanwata shi Afnan take ciki, tiriyan tun daga farko har kawo zuwa yanzu da take kwance a gadon asibiti. Daga can bangaren yana kwance cikin bargo, haka iya hango fuskar shi ya fara magana. Oke, dan dauko hoton wurin na gani. Amma fa an sa mata bandeji, sakamakon jiya da ta dinga mummurza shi ya kukurje.
ka cire bandejin sai ka ɗauko min hoton wurin tukunna sai ka turo min ta WhatsApp. Yana gama magana bai jira abin da Arab ɗin zai ce ba ya katse wayar. Kallon kallo suka shiga yi wa juna. Afnan ta kalli yayin nata tana faɗi, yanzu ya tura mishi za ka yi kuma? A'a gaskiya, akan mai zan turawa wani ƙatocin tsiraicin matata. Au, to ya idan kuma baka tura mishi ba, ta yaya za a har ya zo ya mana aikin? Haka ne fa, shikenan baby. Ba yadda na iya, amma Allah ya gani. Kawai dai saboda ina son ki samu lafiya. Shi yasa zan yi. Kawai ma dai bari in mai bidiyo ko? Sai in tura mishi yadda zai ga komai da kyau. Yara kwance da ta yi, yayin da shi kuma ya ɗage rigar da ke jikinta. Ya shiga yi wajen bidiyo. Ɗaurin tsaidon shi kaɗan. Dan wani abu yake ji a cikinsa kamar ya sa hannu a wurin ya taɓa. Ko kuma ya yi kisin ɗinta. Gumi ne ya shiga haɗawa. Yana mai kallon yadda gaban nata yi wani irin ja. Duk kuwa da cewa ana naɗe yake a bandeji haka yake ci da shi. Ya Arif, gumi na ga kana yi. Ta tambaya tana mai tsare shi da ido. Shiru ya mata ba tare da ya ce da ta komai ba. Dan ya kasa magana. Bayan ya kammala bidiyon ne ya kalla Afnan. Kawai sai ya ɗauke kai tare da mayar da rigarta yadda take. Ya kunna data, ya hau WhatsApp sannan ya sacin ɗin lambar Dr. Lion. Aiko sai gashi ta bayyana. Cikin sauri ya tura mishi bidiyon. Sannan ya fitar da WhatsApp ɗin yana faɗin Afnan, bari na je na kai su momi gida. Dan ya dakta ya ce zai sallame su. Sare ido da ta cikin madaukakin mamaki tana faɗin, "Ahu yaya, gida fa na shiga uku. Wallahi yaya ni dai anti Fadila nake tsoro ta dawo. Allah tsoronta nake ji." Afnan kenan. Ki kwantar da hankalinki. In dai Fadila ce ba za ta sake dawowa ba har abada. Domin na riga da na yi maganin ta tun ran nan. Ka yi maganin ta kuma ya? Afnan. Lokaci yana ƙara ƙwarewa. Zan je na kai su momi gida. Gashi mun yi waya da Kamal. Ya ce zai zo ya duba ki. Dan yau na faɗa mai cewa sai dai ya same mu a gida dan yau za a sallame mu. Magana yake mata amma zuciyar tana bugawa da ƙarfin gaske. Ganin idanun shi sun canza launi. Da haka ko kiftawa ba ta yi haka ita ma take kallon shi. Ji take gabanta yana ƙara faɗuwa sosai. Da haka ta kalle shi tana faɗin, "Ya Arif, na'am Afnan. Lafiyar ki ko na ga kin bin da ido ko kiftawa ba ki yi? Ya idan ka ne na ga ya canza kala. Kamar ya Afnan. Ya idanun ka farare ne, amma yanzu ga sun canza launi, sun koma green. Allah ya, da gaske nake. Ka shiga bathroom da ke cikin ɗakin nan ka duba madubi." Ba tare da yarci da ita kuma ba, ya shiga bathroom ɗin da ke cikin ɗakin. Yana mai ƙware idanun shi a cikin madubi. Kai, to me yake shirin faruwa da ni ne haka? Afnan ta yi gaskiya. Ni ma gaba na ƙara faɗuwa yake yi. Ya daɗe a tsaye a wurin kafin da bisani yanke shawarar ya fito. Yana mai faɗin, Afnan, kina da gaskiya. Amma ban san me yake shirin faruwa da ni ba. Ya gaba na faɗuwa yake. Dan Allah ka fasa tafiyar nan. A'a, za mu je. Domin suna can ma sun shirya ni. Suna can sun shirya. Kuma kin ga ai zan koma gida ko don mu haɗa kayan da za mu tari wannan likitan. Kada ya zo ba a shirya komai ba. Shiru Afnan ta yi ba tare da ta ce da shi komai ba. Shi ko Arab dar kusa yayi ya mana mata kis a saman goshinta kamar ya saba. Riƙe hannun shi ta yi gam yayin da idanunta suke zubar da hawaye. Yaya, don Allah kada ka tafi gabar ne. Afnan, wai ya kike faɗar haka ne? Ina zan ce in barke? Ni dai ba na son ka tafi don Allah. Nan fa ta ƙara fashe mashi da wani sabon kukan. Tana mai raya wani abu a cikin zuciyarta. Sami hannun nata yi daga rakon da ta yi mishi ya suma tafiya. Har ya ji bakin kofa sai kuma ya ji ƙirjin shi ya buga da ƙarfin gaske. Yaya, Afnan, ta kira sunan shi. Jiyowa yana mai sake zuwa bakin gadon inda take kwance cikin hanzari. Ta miƙe ta faɗa cikin shi na mai rishuwa da wani kuka mai ban tausayi. Ya dan Allah kada ka tafi. Wallahi hankali na ya kasa kwanciya. Afnan, tafiya zan yi babu abin da zai faru da ni. Ni dai buri na kawai ki samu lafiya. Afnan, dan Allah ki kula da kanki kin ciko. Ko da a ce bayan ba raina. Kada ki bari rayuwarki ta lalace. Yaya, wai me kake nufi ne haka?
kar da ka ce za ka tafi ka bar ni ba za ka dawo ba. Me yasa kake min irin waɗannan zantuttuka waɗanda suke kama da wanda zai mutu? Dan Allah zan dawo Afnan. Insha Allah ba zan mutu ba, har sai mun rayu tare da juna da ni da ke. Ina faɗa miki kula da kanki, kin ji ko? Duk ya dirinsi Afnan, bautar Ubangiji kada ki dinga wasa da ita. Allah ya na kasa yarda da abin da nake gani a cikin idanunka da kuma waɗanda bakinka ke furta. Afnan, duk wanda ya mutu kwanan shi ne ya ƙare, kuma bawa baya iya tsallakewa ƙaddararsa. Idan Allah ya zan mutu, to ko na fita ko ban mutu ba dole a nan zan mutu. Don haka ki ƙaddara cewa duk wani bawa da kika ga ya mutu, to dama kwanan shi ya ƙare. Don haka dukan wannan rai da yake gani a cikinmu, to Allah ne ya ba mu aran shi, kuma a duk lokacin da muka tashi mutuwa, to sai ya karɓi kayan shi. Shikenan ya a dawo lafiya, Allah ya tsare min kai. Tafiya ya fara yi, na haka ya zame cikinsa daga rikon ta mishi. Ita kuma ta zauna ya rab, ciki babu ƙwari. Har tafiya ya so mai har ya ƙarasa bakin ƙofar, sannan ya juyo ya sake kallonta. Da ma shi ɗin take kallo, marmashin ƙarfin hali ya sakar mata, yana mai faɗin, ina son ki Afnan. Kallonsa kawai take ta kasa cewa komai, domin ta jikinta ya riga ya mutu. Wucewa ya daga cikin ɗakin, ɗauke da murmushi a saman fuskar shi. Haka har ya ƙarasa ƙofar inda motar tashi take. Yana fita ya samu su Mumi da Dadi tsaye a bakin motar tashi. Ƙarasa yana mai faɗin, na bar ku ko kuna jira na afuwa? Murmushi Mumi ce tana faɗin, babu komai. Dama zai tuna ce kawai take ta faman cewa wai ka aje mu anan ka ki fitowa. Yar dariya yana mai faɗin, ai dama na san sai ita uwar surutu. Mutum sai gwaranci yake, amma har yanzu ya kasa iya magana sai gwaranci, amma kuma ba zai shiru ba. Yana magana mai lakutar mata hanci. Jiya ta ce, yaya mutuwa idan ka. Dariya su Mumi suka yi, domin su sun ɗauka gwaranci ne irin nata na yara. Shi ko Arif sai da gabansa ya sake buga karo na biyu jin wannan magana, amma sai ya kakaro murmushin ƙarfin hali yana faɗin, Zaituna, mutuwa kuma? Yanzu ita mutuwar ta rasa inda za ta zo ko sai a idona? To ke ma ai mutuwar a idanki. Ya ƙara shi magana mai yar dariya shi. A baki ɗayan su ma kwashewa suka da dariya. Arif yana ƙoƙarin buɗe motar. Babban abin da ya bashi mamaki shine ganin yadda gilasin motar tashi yake aka sauke shi ƙasa. Shi yana mai kallon Mumi ya ce, Mumi, wa ya sauke gilasin motar nan? A'a, to ai mu da muka gan shi a buɗe, mun yi tunanin kai ne ka fito ka buɗe shi. Ka yi jiran ban fito ba shine ka sake komawa ciki. Shiru Arabe yana tunani, anya ko su tafi? Kai, ko dai kawai bi shawarar Afnan ne ya zauna. To ko dai da gaske mutuwar zai. Haka da yake ta faman waɗannan tambayoyi suke ta faman jiran gwano a cikin zuciyar shi. Shahada ya kawai ya buɗe motar, su Mumi suka shiga, yayin da Sadi da Umar suka zauna a gidan kafa suka rufe motar. Ta da motar dai ya fara tafiya a hankali har ya isa ga bakin gate ɗin. Mai gadi ya buɗe musu gate ɗin. Arif sai tafiya yake a hankali, yana mai kallon gate ɗin motar, yana mai kallon gate ɗin asibitin ta madubin da ke gefen shi. To, ma sauraro, me yake shirin faruwa da Arif? Wace iriyar na kaddara ce za ta faru da shi? Domin jin amsoshi wannan tambaya sai a tara a shiri na gaba tun ja ta kai a cikin wannan labari na mata maza, wanda Aisha Umar Dangoro ta rubuta, ni ko abokan sa nake kawo mushi wannan channel ta ta Hausa Nobel TV nake cewa idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ta mu to ku danna mun subscribe, sannan ku ta mana alamar ƙarar sanarwa domin ya riga sai da ku za mu ɗora sabon shiri. Kana ku ta mana alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share wannan bidiyon ga abokan ku da ku sarfesu. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, korafi ko ba a comment section ga mu da muke kawo muku. A huta lafiya.